masoyi wahalar so tana da wuya ka so mutum bai san ka ashe zama da masoyi dadi zama da masoyi dadi zama da masoyi dadi What is the meaning of this? Me kuke a nan? Bayan ɗalibai suna aji suna jiran ku? Please! Sorry ma, dama shirin tafiya ajin nake kenan kika shigo. Kin ga tafiya ta. Ga tafiya ta. Yusufal ni yanzu na fito daga wani ajin ko ba da wani fito daga wani ajin. Malama Rukayya, ke da kika zo tifi makarantar mu, kin fi malaman mu natsuwa. Principal idan ban yi kokari na dage ba, idan aka kawo min ziyara daga wata makarantar to da dai. Allah zai taimaka ki. Tun da kin tsaya akan abin da ya kawo ki, Allah zai taimake ki. Continue the good work. Kin ji? zama da masoyi dadi zama da masoyi zama da masoyi wahalar so tana da wuya ka so mutum bai san ka ashe zama da masoyi dadi zama da masoyi dadi zama da masoyi dadi zama da masoyi. Abokina, lafiya na kanka tun wannan damuwar me ya faru ne? Wai malama Ruqayya ni za ta sa a daka a cikin makarantar nan? Dan na ce ina son ta? Amma ba ta kyauta ba. Ai so masoyinka ai dole ka tose. Amma ba komai, ma'akurci mawataci. Ya kamata ka yi baya-baya don wallahi kar ta sanyo ma matsala. Dakata malam, ka dakata iya ajinka, duk ka tsallaka ajin da ba naka ba. Ba ruwanka da soyayya ta da malama Ruqayya, malama Ruqayya ta zanto jinin jikina. Ba abin da ya shafe ka. Kallon ma an bare iya bace in kauta kaina ni ka tafiya ta ma. An baka shawara ka ki dauka. Abokina, na baka shawara akan kakurar soyayyar malama Ruqayya, amma ka ki ganewa. Abin da take ma ni ma bana jin daɗi. Kai, in za ku yi kallo ku yi kallo. In ba za ku yi kallo ba ku daina kallo. Ku daina shiga abin da babu ruwanku. Soyayyar malama Ruqayya a cikin zuciyata nake jin ta. Kullun ƙarawa take maimakon ta ƙasa ma sai dai ta sama. Dan haka ba ruwanku. Na dai ga mu. Na barka lafiya. Shikenan. Safiya. Ke Safiya. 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 Ke Safiya. Malam lafiya kake ta bi na tun ɗazu? Ke dakata. Karki min rashin kunya. Ba zuwa ne na ce ina son ki ba. Na ji an ce a cikin makarantar nan duk ɗalibin da ya zo ya ce yana son ki, marinsa kike yi, ko kuma ki tara mai mutane. To ki shaku da miki. Wallahi, tallahi zuwa ne in miki honin. Muddin kika shiga harkata ko ki ko wata kawai, billahi azimi sai na tsela ku a makarantar nan. An tashi lafiya. Sannu. John, na rantse da Allah
wannan yarinyar Safiya ni za ta ce za ta karya. Da kai mata. Allah akwai tashin hankali. Ya kai mata to. Ba ma gwara kai ba, ni fa kana gani yarinyar hannu ta daga a makarantar nan. Mari, Kai ba gani ba. me aka yi mata? Ba abin da aka yi mata. Sai ma gaya musu. Ni fa ban gare ku yarinya. Ku ka shiga gonan ta ka takura musu kuma ka takura musu. Babu ruwa na da ba ta faɗa. Ko tana faɗa ko ba ta faɗa na rantsi da Allah sai na daka ta a makarantar nan ga abin da zai faru. Ba haka ne. Ni ina ganin cewar kyale. Ka dai kyale ta ni ba zan kyale ta. Allah ina so in ga Allah ka wani sabon ɗalibi yanzu Safiyan. Bai da wani ba da wani abu. Safiya. Safiyan. Oh, Wani sanin sabon ɗalibin nan. dan gidan principal. To ba ta da wani abokin gaba. Babu matsala. Amma duk da haka za mu san yadda za mu. Sai mun za mu ci. Sai kun shigo. Yanzu rayuwar ta koma kenan faɗa. Sun ga za su yi abu sai su je su kai. Ka san kai ma za ka je ka je musu sai ka je. Shi wannan kurman ne baya ci wallahi. Zama da masoyi wahalar so tana da wuya ka so mutum bai san ka ashe zama da masoyi daɗi. Wai kai me yasa har yanzu ba za ka canza ba ne ka zamu kaman yadda principal da kanwanka Humaira take? Okay. Me kuma nayi? Ka fi kowa sani daga wata makaranta aka cire ka aka kawo ka nan kuma duk dan kai karatu ne amma hakan har yanzu bata canja zani ba. Abin da nake so ki gane shine mommy ta dawo da ni nan makarantar wai sai na yi karatu, ni kuma karatun nan ba a gabana yake ba. Isabilillahi su da suka kawo boko duniya su je su yi ta yi, amma ni ina, kuma ita kanta momin ta san ni karatu ba a gabana yake ba. Yanzu ina ita Humaira din. Na baro ta can cikin aji tana ta kuka. Oh, shine ta je take ta kuka kawai akan na ina canza? Tana ta kuka kawai. Gashi kowa ya gagara zuwa ya zo ya ma magana, ni ce kawai na zo na yi ma magana. Oh, sai ke ce kika zo kika iya samu na? Humaira rigima. To, abinda za a yi kin gane, ni magana ta gaskiya inda mom za ta gane, ni karatun nan ba a gabana yake ba. Su karatu duk ga abokananmu nan kawai su kyale ni kawai in ji daɗin rayuwa ta yin enjoying, amma wani ka zo karatu. Awa. Tun da so suke kai karatun, ai sai ka nasu kai karatun. Kawai kin ga ni ku da za ku iya karatun nan ku je ku yi, dai na faɗa musu gaskiya in za su cire ni kawai ki ware ma ina abin nan kawai. Ki je aji za mu ƙara mu kawai. Zama da masoyi daɗi. Zama da masoyi. Shalla ta koma yarin ya garzaya fashion line. Gaskiya ta yalinta yau gare ka fashion line. Sun yi nisa an san su har kasashe na waje. Gaskiya ta yalinta yau gare ka fashion line. Idan kana can a Dubai kana buƙatar hula. Gaskiya ta yalinta yau gare ka fashion line. Ka jibe su kana siya kusa aika ma. Gaskiya ta yalinta yau gare ka fashion line. Idan kana nan a cikin ƙasar da sa sai dama. Gaskiya ta yalinta yau gare ka fashion line. Idan kana Legas ko Port Harcourt sa aika ma. Gaskiya ta yalinta yau gare ka fashion line. Idan kana Katsina ko Abuja sa tura ma. Gaskiya ta yalinta yau gare ka fashion line. Ko a ina kake kana siya ko sa tura ma. Gaskiya ta yalinta yau gare ka fashion line. Mata ku sai turare, in za ku sai turare na wuta. Yau gare ka fashion line. Akwai turaren Maiduguri, akwai su humra mai kamshi, akwai turaren fesawa, akwai agogon hannu, akwai links ɗin hannu, suna da ɗinkakkun kaya. CEO a gaishe ka,
Sa'ad Ibrahim yau gare ka, kai ne da wannan kamfani. Yau gare ka fashion line. Allah ya kara arziki. Yau gare ka fashion line. Sai kai da yaranka Allah ya kara arziki. Yau gare ka fashion line yana nan a Rijiyar Zaki, Rafin Dan Nana Plaza mai namba 555 kusa da gidan abinci na Season 7 da ke garin Kano. Domin neman karin bayani za ku iya tuntuɓar wannan kamfani akan lambobin waya kamar haka 070-6702-8497 ko kuma 070-6438-4280. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. Yau gare ka fashion line. Kina cikin gidan na ashe kina kwanci kina baccin asara. Wato an shigo masa sata ba asara ki bace ba, saboda ba gidan ku bane ba ko ba dukiyar ki bace ba. Ba za a yi fida a ciki na mai wanka a ce shagan gado a ce an dauke daga shiga dole. Komar mara gaskiya iya gudu kawai take tsayawa, shi ko mai gaskiya yakan dafa dutse ne har ya sha romansa. Ana buƙatar ƙididdiga ne daga hannun masu iya lissafi domin ceto al'umma daga duhun jahilci. Hakuri zaki hajiya Mansura. DSP Bukar. DSP wallahi tallahi ni ka gani kiran da kai kira na tai kawai tace min gashi nan tana naƙuda. Kafin iso gidan na zo na tarar da ita tace ta haihu. Fitar da ne na tabo kawai sai aka biyo da waya kuma ana gaya min wannan mummunan labari. Ai abun akwai ciwo. Kai naƙuda da ciwo ga haifi ɗanka sannan lokaci da a ce an ɗauke shi. Ya yake takun sanar DSP Bukar. Ina so in sani ko kina da wannan kike zargi akan wannan al'amarin da yake. Lissafinsa kadai zai iya bambance maka wani irin salo yake da shi. Jarumi ne domin irin wannan shiri za ku rika ganin yadda za a kawo muku salo na musamman wajen zakulo marasa gaskiya. Ta yaya za a yi takwakiyar ta kamu, ta yaya za a yi a gane, ta ina marasa gaskiyar kuma za su yi gumi a ruwa. Ba haihuwa nake so ba, ina bukatar mai bukata. Wannan ba wani abu. DSP Bukar. Gashi kuma gaskiya ba ta. To second time kuma fa. Shi yasa ta dauki duk wannan tsawon lokacin na wata tara ba tare da kowa ya gane ba cikin gaske ne da ita ba. DSP Bukar. Ki kirawo mijinki, ki sanar masa da ƙarya, ki ce kina da ciki. Ciki na ke so ne. Shi yanzu in kin gaya masa ƙarya cewa kina da ciki, ni za ki kalli tsabar kino ka ce min kina da ciki Masura? Kin ga matsala ta da ke ku? Na faɗa miki cewar ba za ki haihu ba. To bari in sanar da ke. Duk wannan zancen da kika zauna daki kika tsara abin ki kika shirya shi. Mece ce matsala? Ko dai kana tsoron mata ne? Ka san ban taɓa maka maganar aure ko maganar wata yarinya ba. Ni me ya saura ne kuma? Wato dai kuna zargina da cewa ni ce na saci jika na ko? Kai tsaye ba za mu ci haka ba. Wannan shiri zai zo muku ne da zarar kuma mun fara sakan muku duk ranar Alhamis misalin karfe 8 na dare. Daga nan kuma zai ci gaba da zo muku duk ranar Alhamis. DSP Bukar sai ku subscribe a tashar mu ta Ajiyar Sama TV domin da zarar mun saka muku shirin zai zo muku kai tsaye. DSP Bukar takwaki yana nan a ciki sai ku kalla ku biya ku ga da fasihin yadda zai dinga zakulo marasa gaskiya da kuma tantance masu gaskiyar. Sakamakon mijinta ba mai zama bane har ya kai lokacin da ta ce ta haihu, bayan ta haihu ta ce an sace dan da ta haifa. DSP Bukar. Ni a 'yan kwanakin nan ne sai na ganka duk ka shiga cikin damuwa, shine na ce to bari in kira ka in tambaye ka me yake faruwa. Ya san yarinyar Surayya ba? Babu su tara ba ne, ta ce ba ta suna da ita, ka ta ƙara ganina da ita. Kai a shahar garin ne ta rinsa maka da 'yan matan baka faɗa mun ba. Auda baka sani ba sai yanzu tun da nake faɗa maka a can baya dai. Je na ga abin al'ajabi. Su ne yin zamani. Da Allah 'yan mata an ba damuwa ina son yin magana da ke. Menene faɗi? Ina son ki. Kana dan mitisin yaro da kai yaushe aka yaye kai yaushe aka cire ka a nono. A wannan zamanin namu na yanzu in dai soyayya kike nema to sai dai ki samu matasa irin mu. A hakan. Su ne yin zamani. Kai mafiya. Kai muguna. Wallahi wannan kayan fa. Ya kace tambaya ta wannan kayan fa. Allah malama ina ta kwala miki kina ta eba uban sauri ina za ki kawata. Sauri nake zan tafi gidan su Sauda ta in ba ta labari wani kamu da ne in gaya miki. Dan Allah. Ke na ji kai. Ina ruwanka da inda kake. Ina ruwanka da inda kake. Ni ke ga waka? Kin ga ke School as Toto Anu Modi Sagai. Producer Junaid Ibrahim Bangura su ne yin zamani. Allah wallahi na so. Yanzu na haɗu da wani alaji. Yau kake suwa tsire suwa balau. Haka wani abu ne ke bata yarinya nake ba mutum da yake wata ba. Nasir ka zauna kai shiru kai zabga uban tagumi me yake faruwa? Amma ba komai.
A ni ne Alhaji Aziz Bancanji ne ba yaron shi ba. O maganar mitin din nan na maganar tashi da sauka na dala. A da Allah ka roƙi mai girma president ka ce ba zan samu damar zama a mitin din ba saboda ina da mitin a wiki amma in na je sati guda zan yi shi ma kuma maganar dalan ne. Dan mata ai hakuri fa to kin san mutumin da yake da uzuri da busy. Ni muna ta hira da ke ma baki karɓi lambar waya na ba. To sa 070 000 soyayyar zamani. Ina mai son da ban taɓa yi kuwa a duniya. Amma shi na kwata-kwata ba mata yake ba ma sauna yake ba. Wanda ni kuma ina mai soyayya irin ta mata da miji. Kwarai da gaske. Dama ina so tambaye ka ne in jiya kuka yi ne da Nabila. Kuma ni alfarma nake dan ƙara roka a guri. Dan ƙara bani lokaci zan kuma gaya miki. To na ji. Abin da za a yi su da bayan da za a yi ta kwana da sun sa zuciya ta wallahi. Kar ki samu damuwa. Ai in dai wannan ne an yi shi ta gama. Allah ga wala. Wannan ai kayana ne don kutumar umarka. Ba rigima su ba na? Rigima? Ya da magana kisa kuma. An za kawai. Wai wani ki gani kamar Abdulaziz dan canji. Abdulaziz dan canji? Wallahi Hassan da Hussein ne mu wallahi ba ni bane. Director Sudais Ahmad soyayyar zamani. Coming soon.